kawai ya zo saka muka saka kawai sai a tura wanda sai su ɗauka to sai ni kuma za ci bi su ku bi su bi su kai me zaka bi su me wai kar su ta bi su mata jirisa wane kala mata wane irin motoci ne kamar wanda ake ɗaukar mai zuwa su ne sharon wari ba su saka okay ko irin mota baka din nan okay mun bakin mota ne kuna shi kun fi yawan son shi bakin mota ka fi sa amma an kaga dai makaman dai ba irin wanda ba wanda za a kama ba ne nan akwai wani gurin da muka taɓa zuwa ma da kyan muka sha wannan gurin to kar kuma fita a wurin da kyan muka fita ana ɗaga bullin mota aka ga bullin kan muka fita muka zuba musu da suka samu su gangara su gudu da lokacin ma bindiga ma wace uku bane a ji uku bane ma wanda muka tore bindiga uku uku ce kawai ma wanda muka tore kai ko da yaushe kana da naka a rataye mota daban na ake kawo ok mota daban ne bindigan a ciki kuma kuna cikin mota daban a motan da yanzu za a tafi guri haka to sai a ce to kai Musa ga motan da za a ce za mu tafi da ko abin ka dauko kalanka ka dauko kalanka mutum ne na to shahar masaya da sulaiman lezen na shi ba ruwa sulamar mu wajen ba shi ma ya skota tun da nono a ba shiri lezi ya kama faktin kam gana Razia. gana nan a hannun sassan zuma gara ya gayi bindiga da zaki ka hada ka ci kamar cikin waɗannan su karce waye ne yana dame ku ai babu mu kashe shi wai wannan mai sunan shi sarkin yaki sarkin yaki oke na dambuwa din na dambuwa ba gurnet ya tashi babu nama bako ba bako ba bako shi ma yana da mashi tunda aka zo aka sasanta ya dauke har mana kun san sata da bako din aka sasanta kawai ku da sojojin ne kun san sata sojojin dambuwa ba wai mun sasanta tsakanin mu ba wanne ne kun kashe kasa kwana nan akwai wanda kun kashe ya kwana hudu sasantawa da musu wayo haka muka ce za mu mika kanmu zuwa gwamnati to shine suka ce to su ma sun zubar da makamansu sai mu muka yi wayo muka ce mun zubar da makamu to shine muka musu kawai da muka yi kamar mun zubar da makamun aka tura wanda irin sun tsufa aka nan sun tsofuwa ya tsofofi wanda kawai sun zo sai muka sa su a gaba suna wucewa kan muka fara bullet muka fara harbi su muka rinka kakkashe su muka kakkashe shi na wannan lokacin ma da aka kashe wannan shi sarkin yaƙi kanar din nan shi na sannan gurnan ne muka yau kwana biyar ne sun kashe kanar yau bai dare ba kanar din kwana biyar ne yau bai dare ba shi ma wancan daban ne wancan wannan laftana kana ya na san shi wanda aka da kiga wancan bidiyon nan wannan matar shi tana kukan nan abu har bidiyon shi ma abin da an tura mai an tura muku bidiyon na shi duk abin da ake yau a ce wani abu ya fara mai ba ta mazan duk abin da zai fara mai dubu to za a tura mai za su kowa da maka abin da zai fara ok kai za a tura akwai wanda yake tura ni wannan irin mai soyayya shi zai tura mai kana kan bane na yana ina dama mai dubu duka yana mai duguri zai ne ce wani ma za a kawo fara amma shi ma soja ne soja ne a bara kai mai malari mai malari bara kudi du salari alanguro kanye karin alanguro na re yawa salari irin salari za a biya mu to sai me yake 100% ok kudin da ku za ku ba shi 100% na ku 100% na shi ok shi yanzu yana ina mai sunan shi wannan barak ne yake mai malari barak tun yake sai shahar an guno zan kura guno zan wace baban shi yace wasu je su kashe shi ya ma na ganin da an